barka zuwa dai a wani ta ba a gura uba Allah wani kawo na waka ga yanki za a ɗan yayyada masu koya da kuka gani ogansu a tura mu da abun da a tura mu da bura a tura mu shi ma wata runduna ce tashi ta nesa mamu ta goshin ta nesa tashi ya nesa mamu